Salamu alaikum warahmatullahi masu kallon mu kamar yadda kuka gani ga mu tare da ɗaya daga cikin wato 'yan kasuwar Uhele a kuma ɓangaren awaki. Ɗan kai ɗaya me sunanka kuma me matsayinka a wannan kasuwa? Ga ka a wurin sayar da awaki kuma ga awaki nan kamar hasko awakin nan su gani wato mutane su gani ya Masha Allah. sunanka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana dai Lawali. Na'am, To mai yawan dai abin da ake kira na Lawali mai akuya. na'am. Masha Allah. Na'am to bana muna son mu gano an samu sauki na dabbobi ko dai ya abin yake. To gaskiya sauki sai dai a neme shi wajen Allah. Amma yanayin rayuwa da take ta yanzu gaskiya sai a hankali. Don dabbar da ake samu misali ta naira 80,000 gabara to wani insha Allah sai ka sai ta 150. To mun biyo ta ɓangaren masu raguna sun ce kawar dabbobin suna da sauƙi a nan kudu bisa ga arewa. Ya abin yake? To gaskiya arewa sun yi sauki. Tunda daga arewa ake sau su a to da sunan kudu kuma a kasa kuma a nemi wani abinci daga ciki. To yanzu akuyoyi kamar wa'yanga da muke gani misali yanzu kawo wannan kamar haska mana wannan akuya mu gani wannan ga ta dai yar shanyayya haka misali tana nawa kenan. To gaskiya a takaice wannan dai insha Allahu kana iya samun ta naira wato 90,000 Subhanallah. misali. To yanzu wacce ba wani ɗan ƙanana haka ko na 50,000 yanzu akwai a haka mai ɗan dama. To gaskiya yana da wahala a samu akuya ta naira 50,000 sai dai Menene wato babbar akuya ana samun kwata dubu nawa bana? to babba akuya dai babba dai wadda take babba za ka iya samu ta 150 da 60 har zuwa da 70 haka. To mu shiga cikin akuyoyin mu gani to wagga ka ce 90,000 wagga nawa za a same ta? Ita wannan insha Allah gwargwado dai za a iya sai sama ita naira 70,000 haka ko kuma To 75. ga wata kuma Ita wannan insha Allah za a iya sai sama ita naira 85,000 ko kuma naira 90,000. na'am. To mu je ga wasu manya can ɗake ɗe mu gani saboda masu kallo su gani ga wata nan wurin ko ciki na gare ta? To wannan gaskiya abinci da ta ci amma dai insha Allah wannan in ka roƙo irin yan naira 140 ɗin nan ko zuwa da 50 ana sai san ma ita 150. insha Allah. To masu kallo kuna gani wannan dai shine farashin da muka samu a wurin wato wayannan 'yan kasuwa a kasuwar Uhele Cattle Market da ke cikin wannan gari na Eboma. Amma insha Allah ku biyo mu za mu kawo muku sauran kasuwannin da za mu iya kai ziyara a cikin wannan jiha ta Edo State. Insha Allah mun gode. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam.